A yanzu zirin za ku ji wasu manyan abubuwa da suke faruwa a cikin jihar Kano, inda shi alƙali Zaria ake ta mamaki inda har yanzu bai ce komai ba game da takaddama ko mu ce kuce da ake ta fama da shi a yanzu a cikin arewacin Najeriya, musamman ma bangaren rikicin malamai da yake faruwa. Irin wani abubuwa ba sababbin abubuwa bane a cikin wato arewacin Najeriya, amma ba za ka taba ji a ce a kudancin Najeriya ana samun matsaloli irin wannan ba, ko mafi yawanci an samu wannan matsaloli da malaman Izala da kuma malaman Tijjaniya, wasu kuma inda suka ce malaman Izala da kuma malaman Ɗariƙa. Mutane da yawa suna ta matukar mamaki inda suka ta cewa bai kamata a dinga wannan cece kuce ba, kamar yadda kowa ya fuskanci cewa yana kan nashi daidai, ma'ana yana kan aƙidarsa daidai, bai kamata a ce kuma a zo a dinga tada rikici ko kuma tarzoma ko wani abu makamancin hakan ba. Shi alƙali Zaria bai tofa albarkacin bakinsa ba, amma inda wasu da suke ganin cewa tamkar fa ya daurin talala ne game da cece kucen da ake kai, inda ake cewa idan ya tashi bayyana nahi ba zai bayyana mai zafi, wanda kuma mutane da yawa tabbas sun yarda da haka kuma sun san wane ne shi, musamman ma ta bangaren faɗar gaskiya, inda wasu da yawa suka ce tabbas shi alƙali Zaria mutum ne wanda baya ɗaukar reni ko mutum ne wanda baya taɓa ganin cewa an yi abu ba daidai ba ya shiru. Idan har aka yi abu duk girman ka duk kanta ka ba ruwansa da mulkin ka ko matsayin ka ko kuma kai wane ne kai, idan har ka yi abu ba daidai ba zai fito fili ya gaya ma. Kamar yadda mutane da yawa suke ta cewa kamata ya ce da wannan cece kucen da mutane suke ta yi na ma dai a ce ana cece kucen ne akan yan siyasa Najeriya, a lokacin da yan siyasa suka yi ba daidai ba, babu wani malami da ya fito yayi magana ko ya fito ya tofa albarkacin bakin sa game da haka. Amma yanzu da kadan wasu malami yayi wani abu ba daidai ba, amma sai gashi yanzu an fito an yi ca, inda kuma malaman su ne suka fito suka yi ca akan hakan, maimakon su rafa sirrin su je su same shi a zauna a yi mukabala kamar yadda addini ya halatta, kuma kamar yadda addini ya tanada a fito a yi mukabala da shi ya tabbatar da hujjarsa da gaskiyarsa, idan yayi ƙarya yayi ƙageto a hukunta shi, in kuma ya faɗi gaskiyarsa dole a kyale shi. Amma a yanzu an yi ca, kowane malami ya samu dama sai ta tofa albarkacin bakin sa aka yi, amma kuma da can sai kashe dubunnan ɗaruruwan talakawa ake ta yi, ana ta zalunta su a wasu sassan jihohin arewacin Najeriya, amma babu malamin da ya fito yayi magana kan cewa ba ya adalci ba ko ba adalci, ko kuma ya fito ya kalubalanci hakan. Babu wani malamin da ya hakan sai malami guda ɗaya, wannan an shaide shi kuma shine Sheikh Alƙali Zaria, wanda shi kaɗai ne cikakken malamin da ake alfahari da shi a yanzu a cikin arewacin Najeriya, ko kuma mu ce Najeriya karankatakaf, inda ragowar malaman karankatakaf aka yi jamu, inda aka tabbatar da cewa a yanzu dan fa neman garau-garau ne, ma'ana yan neman fada ne, domin ba sa aikin su inda suka zo wato suna aikin yan fada, suna aikin yan siyasa, inda wasu daga cikin malaman ma inda su suka koma cewa su yan siyasa ne, domin sun koma ci da siyasar baki daya, inda har duniya ta riga ta fuskanci haka, kuma duniya ta riga ta shaida hakan. Kafin nan bari mu garzaya bangaren abubuwa da suke faruwa, musamman ma bangaren ta'addanci da ake ta fuskanta a cikin arewacin Najeriya, inda a yanzu za mu samu kuɗin wani cikakken bidiyo ko karamin bidiyo wanda wata baiwa Allah ta tona asiri ta bangaren daban-daban, musamman ma bangaren garkuwa da mutane da ake ta fuskanta a wannan lokacin. An ce dai waka bakin mai ita ta fi daɗi. Wallahi zoron mai hannunku nike. To kai sani ko daga nan za mu ɗauko ka mu kawo ka. Sai ka kashe wani. Ni wallahi inda nake abada ba aikata wannan al'amarin, amma kuka koma gefe sai da aka kasar kasar nan. Wai shi son mu tambaye ka. Yanzu da gwamnati ta sani ai ta ce ko kun san cewa ta'addancin nan da kuke yi yana nema in gizo yakin da aka irin nan wanda wuce da tutsi, za a yi yaki tsakanin wasu kabilu a hada gaba daya ya yaƙi yan uwan Fulani cikin gari da daji saboda ta'addancin da kuke yi. Ayo mu a da hilalin kirki yanzu waɗanda sun kasan yadda ake ciki a sun dawo daji, waɗanda ke cikin gari ya dama sun zama na ana ce wato an ce kada a tuhumi gari, a tuhumi muciya da Garba. Ba ma so da muciya mu ba ma ya guri an kwance ba ku so mutanen banza na yanzu bari tambaye ka dan ta'adda menene kuke abin da kuke yi yanzu a daji? Muna kare kanmu. Kare kanku shin ba hukuma ne da za ta kare ku sai kun kare kanku da kanku? Wato da an ce makawo ba jin kunya ko tsoron kowa sai dai dan jagora hukuma ne ko baka ga